Kusi an gama. Ba ka alibi nake son fita sai da Wani abu da to ai kana da sisi mun sani. a ƙasa gangan Mun sani ai mun sani kai. Ai yake kai ta kai ta loda. na bayani ne kai kawai ka saka hoto ba minute a YouTube kawai To bari mu gama wannan shi ka kare. Shi zuma bai kamata ba. sabuwar tasha kai ki mu je Rolling sa. Ni ma zan wuce ne. yayi ko ba no kai ba sai ka wuce rolling kai ba sai ka fada waje Rolling confirm sa. I'm recording sa. and action Wannan waye. action Aikin san shi yawa nan da kwana hudu za ka tafi gida. kai da gaske Kwarai ina na wasa. Sai ya buri zai cika aje kasan Indiya. Kina wurin ciki. Ai Allah, kuri wato ba ku haɗuwa da kusan kaji a cikin yana mutu kullum. Kuma ban da abin kin aka ci wannan sako da sako ne sai a wanda ke. To Allah ya kyauta. To ni zan tafi office sai na dawo. Ya bari rikicin ya yi. Wannan waye waye.